sun take. Soyayya Nabila a so ba zan manta ki ba. Amma ana wa bangaren raine da rayuwa, so ne lagon mutane biyun da Barka da zuwa Ishagaro TV. Ku ci gaba da danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawa da za ku rinka samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. To yau dai za mu tashi akan wato labaran mawaƙan jihar Kano. Manya-manyan mawaƙa na jihar Kano sun taka rawar gani domin wannan shekara suna nan suna shirye-shirye za su kawo waƙar siyasa. To ba mu sani ba dai kowace kalar waƙar siyasa za su yi, sai dai ku biyo mu ku ji a cikin wannan tasha tamu, domin za mu kawo muku kalar labarai haka na siyasa da kuma na mawaƙan siyasa. Ado Gwanja da Umar M Sharif tare da wayanda kuka fi sani irin su Hamisu Breaker, Nura M Inuwa sun ta karkare sun shirya za su kawo muku sabuwar waka ta wannan shekara, ta wannan zaɓe da za a yi wato O23. Ubangiji Allah ya sa mu gani lafiya, Allah ka sa ka zaɓa mana na alkhairi. Allah Ubangiji kai ka sai da za ka yi da mu. To Dr. Abdullahi Umar Ganduje dai ya yi magana akan wato gwamnan bana, wato gawuna. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya jinjina wa gawuna, ya ce Ubangiji Allah ya bashi wannan kujera da yake nema. Honorable Murtala Silagaro ya yi ƙoƙari ya samu manya-manyan mutane ya rarraba musu ayyuka domin a yi wa al'umma, domin shi ne dibiti gwamna na wannan shekara. Ubangiji Allah ka zaɓa mana na alkhairi, amin summa amin. Wannan tasha tamu ta Ishagaro TV tana jinjinawa Dr. Abdullahi Umar Ganduje a wannan magana da yi. To Allah ka samu dace, Allah ka zaɓa mana na alkhairi. Ku ci gaba da danna mana subscribe.